sauri ba ana mutum yana tafiya ba su sarfa kuma yake ba amma yana sauri ba tafiya yana sakama ya daga wannan kafa da kyar ya daga wannan annabi baya haka da sauri ke tafiya shine ka annahu ya takaffu kamar yana tsurowa wani guri ne saboda saurin da yake dan manzo Allah man baka samu bin sa ba in ka tashi bin sa yanzu nan zai tsere maka kare ko wannan ita ce tafiya ta masu takawa da tsoron Allah amma tafiya ta daga daya gaba sannan daya sai ta huta ita ma daga ta to wannan shi kuskure ne gaskiya magana da haka wannan hadisi babban abin da yake ciki shine raba'atan an ce raba'a an ce fulanun raba'a ana nufin mutumin da yake tsaka tsakiya shi ba dogo ba shi ba gajeri ba sannan laisa bi tsawil wannan kuna a fili ce wala bil kasir wannan ma a fili ce hasan al jism wannan ma a fili ce wa kana sha'ru laysa bi ja'd ju'ud shine kudiran gashi wala sabtin irin bai kamar zaran nan wannan kawai yalo haka yake sannan asmar launi mutum ne wanda yake fari amma yana tsinke da ja ina fari sannan idan mashaya ta kaffa idan yana tafiya annabi kamar yana tsuntsuwa ko kamar yana gangarowa fari saboda saurin da to wannan hadisi kamar yadda muka ji cewa malam ne fitar da shi a cikin jami'a ya fitar da shi a cikin jami'ul Tirmidhi din sa a cikin kitabul libas babu ma ja'a fil jumma babu da yazo akan al-jumma idan an ce al-jumma zamu ji hadisi nau'i ne na gashi da yake zubowa akwai abin da ake kira al-wafara akwai abin da ake kira al-limma akwai abin da ake kira al-jumma ina fatan ban sana amma mun zo hadisin sai mu ji bambancin dukkanin waɗannan nau'i na kaifiyar yadda mutum zai bar gashi haka ya fitar da shi a wancan babi kamar da shi na ce mana Tirmidhi ya fitar da shi wa ittikhadu sha'r da kuma rikar wani abu na gashi ko shira wani abu na gashi wa qala kuma yace hadithun hasanun sahihun ko hasanun sahihun garib hasan ne kuma sahihi ne kuma garib wa sawul allamatu al-albani a cikin sahih wa da'if na jami'u Tirmidhi allamatu al-albani ya inganta shi to ina muji na gaba bismillah حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا رجلا منك كما رجلا نيدك كما رجلا ني رجلا ني رجلا ني رجلا مربوعا بعيد ما بين منسبيه لك نعم عظيم الجمة إلى شحمة ابنيه اليسرى على يسرى نعم يسرى أقول يسرى أنك عليه كلة حمراء ما رأيت شيئا قط أحسن منه ما رأيت شيئا قط أحسن منه ما بدأ فندان wannan hadisi ba matsala bari mu je ai mun je sai mu amfani da wannan haddathana Muhammad ibn Bashar malamin Imam Tirmidhi ne qala haddathana Muhammad ibn Ja'far shi kuma malamin wancan ne malamin Muhammad ibn Bashar ne qala haddathana Shu'bah shi kuma Shu'bah malamin Muhammad ibn Ja'far ne an Abi Ishaq daga Abu Ishaq qala ki cewa sami'tu al-Barra ibn Azib naji al-Barra dan Azib ya kule na cewa kana Rasulullah kuma rajulan marbu'an annabi ya kasance mutum ne tsaka tsakiya raba'atan din rajulan marbu'an mutum ne tsaka tsakiya ina fatan function wancan raba'atan ne shine marbu'an tsaka tsakiya ba'ida ma bainal mankibai kafadar annabi tsakanin wannan da wannan suna da tazara saboda galibi namiji idan yana da fadin kafada ya fi kyau in yana da tsukakkiyar kafada baya kyau ganin sa zaka yi kaza an saka dan akuya a cikin ruwan dan washi in yana da fadin kafada ya fi kyau ina fata mun fahimta nan azimul jumma sannan yana da yawan jumma idan an ce jumma to gashi idan an ce gashi wafara shine gashi da izo kulli mutum ya bar gashin sa har ya zo kulli idan an ce limma shine wanda izo kunnan amma bai wuce kunnan ba idan kuma an ce jumma wani lokacin ya duro kan kafada manzo Allah duk yana barin wa'annan nau'uka na gashi da haka shi kowanne daga cikin marwaitan cikin sahabban yana rawaito abin da igani ga annabi shi wancan yace ai na ga annabi gashin sa bai zo kunne ba shi lokacin da ya gani ya gani sa gashin da wuce kunne ba idan yace na gashin sa ya wuce kunne shi kuma ya ganshi ne lokacin da gashin ya wuce kunne idan wani yace na gashin sa akan kafada shi kuma ya ganshi ne lokacin da gashin ya kai kafada inda wani lokacin yakan bar gashin har ya zuro ne sai wani lokacin kuma ya rage shi ina fatan fahimta wannan duk manzo Allah yana wannan to shi ne yake so azimar jumma mutum ne mai yawan jumma wannan gashin da ya zubo kan kafada ke ila shahmati udnai har zuwa fatar kunnansa
gashin ya gangaro ya zo har wajen fata kunne alaihi hullatun hamra'u na ganshi a cikin kayan asin da asin kun san asin da asin jamila da jamilu ni dai muna yara da can an sai mana wata mai kan maji a duniya riga ce da wando iri ɗaya annabi yake sawa galibi jajaye ne amma suna da zane ba jali gaba ɗaya to annabi idan ya sa wannan kayan sun fi kowane kayan mai kyau to na gan shi yana sanye da wannan kaya riga da wando ko riga da mayafi ko zane da mayafi iri ɗaya ma ra'aitu shay'an qattu ahsana min ban taba ganin wani abu da dai ba da ifi manzo Allah kyau ban taba gani wannan hadisi ne da Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabul manaqib babu sifatin nabi kuma babu sifar annabi a hadisi mai lamba 3551 daga Hafs ibn Umar da kuma cikin kitabul libas da kuma fitar da shi a babu thawbil ahmar babu da yake magana kan tufafi ja daga Abdul Walid dukkanin su ta hanyar Shu'ba Muslim ya fitar da shi a cikin kitabul fadail babu sifatin nabi kuma wa ba'thi wa sunni sannan malam Tirmidhi shi ma Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin jami'in sa a cikin kitabul adab babu ma ja'a fi rukhsati fi thawb al-ahmar lirrijal babu da izo yake rangwame game da cewa maza sa iya sa jan kaya amma ba ja gaba ɗaya ba ko wa tilahu ma Muhammad ibn Bashar dukkanin su ta hanyar Muhammad dan Bashar to wannan hadisi ne wanda bai da wani bambanci kawai dai rajulan marbu'an mutumin da yake tsakadafiya ba dogo ba gajeri ba amma mun ji cewa ya kusanci da dogo ko sannan kuma cewa ba'idan ma bainal mankibain mun cewa kafada suna da fadi tsakanin nan da nan suna da fadi ba a tsoke kirjin sa ita ba sannan kuma azimar jumma mun cewa yakan bar gashin sa wani lokacin ya zo ya wuce kunne har ya duro kan kafada sannan shahma shine wannan fatar wannan mai taushin nan wannan ita ce shahma kenan ila shahmati udri har zuwa fatar kunnan sa wannan mai taushin gashin yana sakuwa don ko ya zo nan kaga min babu aula zai iya sakuwa kan kafada wannan shi ne hullatul hamra wannan kaya riga da wando iri daya wannan suke sune ake cewa jamila da jamilu ko kayan asan da asan aha ko asa wani karanta ne au na kawai sanadi kuma ka zo da wannan bai da isnadin fadda da waya حدثنا محمود بن جولان قال حدثنا وكيع قال حدثنا radiyallahu anhu kare ke cewa ma ra'aytu min di limmati ban taba ganin wani dan tahalik da gashi izubo wajen kunnansa kuma fi kullatin hamra yasa kaya riga da wando iri daya ahsana min rasul ban taba ganin wanda sai annabi cewa ya bar gashi yazo wajen kunnansa isa wannan kaya iri daya ayya yafi kowa kyau lahu sha'run annabi yana da gashi yadribu mankibai yana sauka kan kafadin ba'ida ma bainal mankibai tsakanin wannan kafadar da wannan kafadar akwai fadi shirginsa ba tsuce sa ba lam yakun bil kasir annabi ba gajeri bane wala bi tsawul ko ba dogo ne zan kalkal ba amma ya fi kusanci da dogaye wannan hadisi ne da muslim fitar da shi cikin kitabul fadail babu sifatin nabi kuma wa annahu kana ahsan nas wajhan to annabi ya fi kowa kan fuska daga amrun naqis daga abi quraib daga waki sannan imam tirmidhi ya fitar da shi a cikin aljami a cikin kitabul libas babu ma ja'a fi rukhsati fi thawb al ahmar lil rijal sannan ya kuma fitar da cikin kitabul adab babu ma ja'a fi rukhsati fi thawb al ahmar lil rijal daga mahmud ibn gailan wannan hadisi kuskata abin da ke ciki shine bai babu wani bambanci limma dai shine gashin da izo kunnanka jumma wanda izo ka fada ina fatan fanci wannan wafara kuma wanda bai zo kunni ba ko ya zo kunnan ko bai zo kunni ba amma dai shine wafara to wannan shine limma kullatun hamra wannan kun riga kun sani asana lahu sha'arun gashi kenan shi'irun kuma waka kenan yadribu mankibai gashin yana taba kafadin sa ba'ida ma bainal mankibai lam yakun bil kasir wala bil qawl wannan bai da matsala muje قال حدثنا محمد بن نعم قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا المسعودي قال حدثنا المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير شتم الخفين والقدمين دخم الرأس دخم الكراديس طويل المطربة إذا مشى تكفؤا كأنما ينهض من سبب لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز
النافع بن جبير بن مطعم عن علي بن ابي طالب بن علي بن ابي طالب الله يقرا masa yarda قال يجي cewa lam